والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. bayan haka ƴan uwa masu kallon sauran mu a wannan tasha mai albarka Africa TV3 a shirin mu na Mutaru Mugyara nake mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karatun mu ci gaba da karatun mu na Riyadul Muhtasibin, wanda wannan shirin yana zo muku ne da daukan nauyin wato cibiyar Nasiha Foundation. Yau za mu karanta hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana gishu algussu, kuma ya yi ihtisabi, ba hani na gaba ɗaya ba. Idan muka ce ihtisabi na muna nufin ya je kai tsaye ya ga mai yin algussun ya hana shi. hadisin abi hurairah wanda imam muslim ya ruwaito radiyallahu anhu qala inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mara ala sabirati ta'amin fa adkhala yadahu fiha فنالت أصابعه بللا فقال ما هذا يا صاحب الطعام؟ قال أصابته سماء يا رسول الله. قال أفلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس من غش فليس مني. رواه مسلم. abi huwa ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce akan wani da ya tara tarin abinci, wato kayan hatsi wanda ake alkama, abubuwan da ake sayarwa na kayan gona, kwaya. Don haka ya tafi akan tarin shi, ya tara yana siya. fa da kale da hufiya musamman sai sa hannun shi a ciki, kamar ka isko shinkafa ko gero ko alkama, sai ka sanya hannunka ka ɗibo ka gani. fanalat asabi'ahu balalan, sai mutum ya ga da danshi, abin da ke busasshe kuma sai ya ga danshi a jiki. fa qala ma hada ya sahibu ta'am, me ya kawo ruwa kuma a cikin gero ko a cikin shinkafa ko a cikin alkama, me ya hada su da ruwa? qala asabatu sama, an yi ruwan sama ne ya jike ya rasulullah. qala afala ja'altahu fawqa ta'am, me yasa baka dauko wanda ya jike baka sa sama domin mutane su gani, sai kai kokari ka sanya busasshen a sama wanda mutum ba zai gane ba. kai yarahun nas, idan ka sa a sama mutane za su gani. zan ce kaga man gasha falaysa minni, duk wanda yayi algussu baya tare da ni, ba tafarki na bane wannan, ba koyarwa ta ce ba. wannan hadisi zai koya mana abubuwa da dama. algus, me ake nufi da algussu? gish shine ka cakuɗa abin da yake mai kyau da mara kyau ka ɓoye, ka fitar da abin da ke da kyau sama amma ƙasa ya kasance a can ɓoye, mutum ba zai iya gani ba, akwai mara kyau. me ya fi yawan algussu a cikin mu'amalar mu? a wannan ne malaman fuqaha suka sanya cewa yana daga cikin gus, duk abin da za ka sayar kasancewa idan ka faɗi wani abu nashi zai rage mashi kuɗi ko kuma zai sa mutum ya fasa saya, to dole sai ka faɗi wannan abu. kai ne kake da littafi, idan ka faɗi cewa cikin shi littafin nan akwai kurakurai a ciki, wannan taba'an tana da kurakurai, kun ga idan mutum ya ji zai fasa ko kuma ya ji cewa to bari ya sai ta da kuɗi wanda bai kai haka ba, to dole ne ka faɗa mashi wannan aibi. duk aibin da ka san idan ka faɗe shi ga mai saya zai sa ya fasa saya ko kuma ya rage mashi kima, to dole ka faɗa mashi, bai halatta ka ɓoye shi. wannan kamar yadda mai risala ya faɗa. to duk kai baka yi ba, to kayi algusu. shi yasa su malamai suka tafi akan cewa ma irin ka zo ka kawata takalmi ko kuma kaya da ake gogewa a gyara a kawata su sosai, bayan cewa idan da ba a yi haka ba mutum zai ga wata yaguwa ko zai ga wani illa, to dole sai ka mashi bayani. suna ganin cewa wannan yana cikin nau'i na algus saboda wara da tsantseni. ɗaya daga cikin malamai da muka yi karatun fiƙo ga ɗalibansu a ce mashi adham, ibrahim al-adham, wannan na wannan zamani a sudan, wanda yana da makaranta da ake cewa adhamiyya. suka ce yana sai da takalmi na fata, idan ya fito ya shimfiɗa su ko goge su bai daga ƙura, ya sa musu ƙyalliyan da ake yi tun zamanin da, sai dai ya basu haka idan sun maka ka saya.
yana jin cewa idan ya sa musu kyalli ya kawata su kamar ya yi algusu, saboda wara da tsantseni. So haka duk kasuwancinmu kada ka yi tsauri za ka yi wa mutum rufa-rufa, ɗan kunne ne kaza ya balle a cikin shi, wa'annan kayan kula ce wani abu yana rawa a cikinta, to kada ka rufa wa mutum ka miƙa masa a lafiya kalau take, sai kin mashi bayani, sai kin mata bayani cewa ga yanda al'amarin nan, wayan ka za ka sayar tana yawan zafi, tana yawan hukin, kada ka je ka ce kawai gashi a sayar da waya. Idan mai saya ya zo ce to amma dalilin da yasa za a sayar da ita tana yin hukin, tana yin zafi idan aka sa caji. To kaga zai sani cewa ba sai ya saya ba, ya dauke shi kima yana zuwa ita ma ta dinga mai zafi tana daukewa. Ka cutar da musulmi. Baya halatta cin dukiyar musulmi ba tare da halasci ba, ba tare da jin daɗin rayuwar shi ba. Don haka wannan babin algusu yana da girma, mu nisance shi. Ɗabi'a ce wadda musulun baya son ta, kuma ya ce duk wanda ya yi ta baya tare da shi. So don haka sai mun kiyaye, mun tabbatar da ba ma yin algusu a cikin kasuwancinmu, a cikin mu'amalarmu. Duk abin da za ka sayar, duk abin da za ka yi yana daga cikin algusu. Yin rufa-rufa a shugaba idan zai zo a wuri, an daɗe ba a aiki, yau shugaba zai zo a ƙawata wuri, a gyara, a kakkamta, a yi komai tsab saboda ya tsammanin cewa ko da yaushe haka ake, bayan kuma ba daidai ba ne. To a tsaya a yi aiki yadda ya kamata mana, yadda ba sai ya zo ba za a tashi ana biri-biri domin a gyara abubuwa. A'a, kai yana cikin algus. A cikin gidan aure akwai algusu da yawa, mata sukan yi wannan, mai gida yakan yi wannan, ya ƙawata abu, ya gyara shi daga waje wanda a ƙarƙashin shi akwai ɓanna a ciki domin kada a ga ɓanna. So don haka musamman abubuwan da za ka sayar da mutum da kuɗi, musamman abin da akwai haƙƙi a ciki da zai ratayu, to mu kiyaye yin algusu a ciki. Mu kiyayi wato yin abun da zai sa wani ɗan uwa musulmi ya ruɗu da abin da kake da shi, ya yi tsammanin cewa lalle abun nan na gaskiya ne ko kuma ingantacce ne, alhali kuma a ƙarƙashin shi ba inganci. Wannan ɗabi'a ce wadda musulunci ya hana ta. Manzon Allah sallallahu ya hani, yake cewa man ghasha falaysa minna, kuma tana shiga a babuka da dama. Daga cikin hadisin abin da yake koyar da mu shine me ihtisabi sai yayi tasabbuti, sai ya tabbatar. Don haka musulman ba da yana sa hannun shi ya ji ruwa ba kawai ya fara mutumin nan faɗa ko kuma ya mashi inkari, sai ya tambaye shi ma hada ya sahibu ta'am, me abinci, me ya jawo wannan, me ya haɗa kayanka da ruwa, sai ya faɗa mashi. Kiran musulman ya ga mai kyau a sama kuma ya yi tsammanin duk haka yake, da ya sa hannun shi ya ɗibo ya kamfata domin ya duba, sai ya ji ruwa. To sannan bai sa, duk dalilai sun tabbatar cewa lalle wannan an yi rufa-rufa ne, amma musulman bai tsaya haka ba, sai da ya tambaya ma hada, me ya faru, ya aka yi, sannan sai ya faɗa mashi. Don haka kafin ka yi inkari sai ka tabbatar cewa mutumin nan da ya yi wannan abun ya yi shi ne yana sane kuma da gangan. Don haka sannan sai ka yi aiki na hizba. Daga cikin abubuwa na ihtisabi da ake yi muhimma shine shiga kasuwa domin a duba mukhalafat. Mu sauka kasuwan lokaci, malamai kada mu tsaya kawai wa'azi, domin wa'azi a masallaci da akan mimbari da juma'a sai wanda ya zo maka, wani bai zo ba, kuma wani ba zai iya saukar da wannan karatun da kake kafa da algushi bai da kyau ya saukar da shi a kasuwancin shi, wani yana bukatan ka tsaya mashi. So nawa ake faɗin cewa baya halatta yin kasuwanci a lokacin da ake huɗuban juma'a. Ya kamata a ce a samu inda su je lokacin su hana mutane kasuwanci, domin suna musu cewa wannan kasuwancin da kuke kullawa yanzu asali ɓatacce ne, kowa kai ka mai da kuɗin da ke hannunka ka karɓa, kai kuma ka mai da abincin da ko abin da ka saya, sai an gama huɗuban juma'a sannan ku kulle ciniki. Domin Allah SWT ya umarce mu idan aka yi kiran sallan juma'a, kiran da za a yi huɗuba, fadharul bai', ku bar kasuwanci. A nan zan yi ishara akan wata nukta muhimma, cewa da yawa irin wannan matsalar yanzu ta kasuwanni, musamman a wannan juma'a, mutane da dama suna zuwa masallatai daban-daban. Wannan zai je karfe 1:30, wannan zai je karfe 1, wasu 12, wasu 2 ake tayarwa ko kuma ake fara huɗuba. To mutum ya yi kokari ya kirdaji abin da ke daidai. In son samu ne tun daga karfe 1 shine mafi yawa ake fara hawa mimbari, har zuwa karfe 1:30 mutum, ko kuma karfe 2
kada mutum ya buɗe shagon shi domin ya kewaye ya tabbatar da cewa bai yi ciniki cikin lokacin da ake hudu ba, domin ciniki lokacin da ake hudu ba ko da ba masallacin da zaka je ba baya halatta. Idan kuma mun bi abin da malamai suke faɗa cewa to juma'an nan wanda ake kira shine babban masallaci, sai wal juma'atu lil atiq wa in ta'akhkhara ada'an, juma'an da ake kula da ita ce ta tsohon masallaci, babban masallaci, ko da ko ya daɗe bai tayar ba to sai mu yi hukunci da ita cewa ana gama hudu ba a masallacin gari, tsohon masallaci, masallacin farko a gari ana gama karfe 2, to sai mu bari sai bayan 2 din nan sannan sai mu buɗe. Wannan saboda mu bi shari'a sau da kafa baya halatta. Har wanda masu aikin keke napep masu duk wannan ciniki ne, abin da ya halasta ciki shine kawai ka kulla ciniki idan wanda zai kai ka masallaci, idan masallaci ne zaka tafi to ya halatta cewa kai saboda me abin da zai kawo wajibi ne zai tabbatar maka da wannan wajibcin, ko sai da ruwa a waje domin a yi alwala, malamai suka ce ya halatta saboda suna da alaka da tsayar da sallah din. Haka masu aikin asibiti saboda kula da majinyata suna iya ci gaba da abinsu waɗanda za su iya kula da shi, sauran kuma su tafi masallaci. Almuhim waɗannan duk shari'a ta tsara mana waɗannan abubuwan baya halatta mu ƙetare su. Wannan shine darasin mu na yau. Tambayar mu ta wannan darasi shine wani lafazi ne yake nuna cewa yin algusu baya halatta kuma shari'a ta kyame shi a cikin wannan hadisi da muka ambata. Faɗa mana lafazin da ke nuna cewa algusu baya halatta. Allah ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum.